Abu Gudda baya ƙaunar 'yan salafiya, amma yana ƙoƙarin shi ma ya bayyana cewa shi salafi ne, amma yana ƙin su a zuci. Yana zaune a Riyadh yake zaune, rashin lafiya da ta kama shi nan da ya rasu Madina aka kawo shi nan, kabarin shi yana nan a Baqiya. Yana ƙin ahlus sunna, yana ƙin salafiyun, amma ya tasattar, yana ƙoƙarin ɓoye kanshi, don haka yake yaudarar matasa. Haka ɗan shi yanzu ya taso, duk da ɗan shi ma inda akuya gaba ta sha ruwa nan ta baya take sha, shi ma yana nan irin ɗabi'un uban. Haɗuwa ta ƙarshe da shi ina jin 2009 ko 2000, ya manyanta shi kanshi, bai da lafiya ma, har ma ya nemi kukan ba ma ya iya gyaran littattafan uban domin bugawa, wanda muke siyo littattafan su a maktabatul islamiyya, al-maktabatul islamiyya su suke buga musu littattafai, suke siyawa, suna da bookshop a nan Misfala a Makka. To abin takaicin dai shi ne, wasu sun ɗauki Abu Gudda malami ne na sunna salafi, so da haka ku yi taka tsantsan. Na yana da littafai waɗanda ya rubuta, wallahi ba mai mishi hassada a kai. Allah ya albarkaci littafan, kuma abubuwan da ya rubuta a cikin littafan masha Allahu bincike ne na ilimi, kamar littafin qimatu zaman, kamar littafin al'ulama ul'uzzab, da wasu tahqiqat da yayi, wallahi ba mai mishi hassada akan haka. Amma ya kamata kuma mu gane yana da gilli, yana kin malaman ahlus sunna, kuma akwai irinsu a tarihi. Shi yasa kake buƙatar ka natsu ka zauna a karantar da kai. Kun ga al-Imamu Abu Nu'aym mai littafin Hilyatul Awliya, al-Imamu Abu Nu'aym mai littafin Dalailun Nubuwa, shi ma irin haka yake, baya ƙaunar malaman ahlus sunna. Ya ƙi jinin al-Imamu Ibn Manda, ya saka mishi ƙiyayya, ya mai sharri, ya yi mai makirci iri-iri. A wannan zamanin suna nan da yawa, wallahi ana buga littafansu, amma da yawa wallahi ɗalibai ba su sani ba. Wallahi ba zan ɓoye muku ba, kun ga Bakar Abdullahi Abu Zaidin, wallahi haka yake, wallahi na rantse da Allah, ina faɗin haka ne ba wai na san shi a littafan shi ba, na san shi ni da shi, har ɗakin shi, har uwarɗakan shi ina shiga wurin shi, amma haka yake wallahi. Ya ƙi jininka in ya gane kai kaza ne. Saboda haka kullum an shiga wurin shi ire-iren mu ɗaliban ilimi, yana hazzarar da mu ne game da malaman salafiya da ke Makka da ke Madina da sauransu. To kun ga akwai matsala idan kai salafi ne ka zauna a nan yamma, ya kamata ka tafi duniyar ilimi, ka shiga ai tarayya da kai, ka je ka ga abubuwa. To in kuma ba haka ba fa, ya kamata ka rinka halartar majalis irin waɗannan, don wallahi mun wadatu daga miwa wani ƙarya ko haka siddan mu ƙirƙiri magana ka danganta mutumin da ka san ya mutu. In kai mai ƙarya, na rantse da Allah ba yadda za a yi sulhun ƙaryar, saboda ba za ku haɗu ba sai a gaban Allah. A gaban Allah ko wallahi ko uwa ba ta yafe wa ɗanta. To wallahi haka su Bakar Abdullahi Abu Zaidin haka ya zo ya rubuta wannan littafi, la jadida fi ahkamis sala. Ina jin matasa har a garin nan an zuba su a cikin komar, sai ka ji da ka an zo maganar jilsatul istiraha, an zo maganar ajinu, an zo maganar kaza, sai ka ji wani ya ce wai ga wani babban malami a Saudiya, Bakar Abdullahi Abu Zaidin, gashi ya yi littafi ya ce la jadida fi ahkamis sala. Wallahi ire-iren waɗannan abubuwan ne suna da gilli. Ali Hassan babu yadda Samir bai yi da shi ba. Ali Hassan wannan mutum Bakar ka ja baya da shi, kai a hankali da shi. Kai sai da ta kai wani lokaci Samir ya ja ni gefe guda, yana cewa abin da nake faɗa Ali Hassan ya san gaskiya ne fa. Sai na ce amma me yasa ya cije? Ya ce madalla. Ya ce dama dalilin da yasa na keɓe ka kenan. Ya ce Bakar yana kawo kuɗi, yana ba su miliyoyin kuɗi cewa su je su buga littattafai, saboda haka kullum suna so suna makale mai. Dab da Bakar zai rasu sai fitar da waɗansu rubuce-rubuce. Daga lokacin kuma sai ga sai Ali Hassan dutse hannun riga an rabu da shi. Shi na samu mashahur na ce kaga abin da ka faɗi, sai mashahur kawai sai Samir sai girgiza kai ya ce ba na faɗa maka ba. Sai muka zo kuma muka zauna, kuma sai ba sa son a yi magana shi, na matsa sai an yi maganar me yasa ba sa so kuma. Su kun ga waɗannan abubuwan, wallahi kana ɗalibin ilimi ka je masallacin juma'a ka ga littafi wannan ya ce maka salafi, wallahi ya kamata ka san wani iri ne salafi.
akwai irinsu. Kai barin gaya muku har 'yan shi'a yau ya tasattaruna bismi salafiya. A ƙasar Iran sun yi jami'a, sun sa mata jami'atul imami Ahmad ibn Hanbal. Kai da zaran ka ji jami'atul imami Ahmad me za ka ce? Musamman sun gane galibin sunayen ahlul baiti ba ma ɗauka, sai suke irin waɗannan abubuwan. Shi yasa Malam Mansur a Sokoto ya sanya wa markazin shi markazu ahlul bait, saboda mutanenmu suna ganin ahlul baiti ai kuma da an ce ahlul baiti shi a kenan. Ahlul baiti namu ne qur'anan wa hadisan. Allah madaukakin sarki ya taimaka.